Kayan. Kayan. Baka dawo ya shot din nan bai ka koma. Kuma mu je road. Action. Kayan. Mana. Action, code. Haka ba. Marin shi za ka yi maka. Kawan. Kamar ya mu kawo. Kawan. Code. Na ce maka daga ka ciza ka rike shi haka. A'a. Code aiki sai gobe. An kai. I don't want peace. I want problems.